ya nuna muku mai kashin nan kai ne ba ka iya ganin shi, amma Allah ya san yana nan yana jin azaban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutumin nan da karfin hali ya ki tafiya, ya daga magirbi ya make wannan gafiyan, ya ce wallahi kaman ya bugi dutse, ya ce duk abin da aka yi na bai ji tsoro ba, sai da gafiyan nan ta daga kai ta kalle shi. A nan ne ya tsorata, ya fara gudu, ya rasa ina zai shiga, ina zai je. Duk dai ni ma ina jin labarin nan nace to ya aka yi mutumin nan ya kone, ina dangantakan kuna da wannan. Yana gudu sai zo samu wani rafi, ya shiga, yana gudu, ya kama wannan gabar rafin zai fita, sauran kafafun shi yana cikin ruwa, yana yunkuri ya fita, ita kuma gafiyan gata nan ta tinkaro wannan rafin ta zo, tana zuwa ta sa bakin ta cikin wannan rafin.